Where are you? Hello? Life here, hello, life. I get out, are you coming? Life here, hello. I don't know, life here. Live your life, where are you? Eh. Coach, everyone. Eh. You coach, everyone. Nan ba damu wannan ma lai bai bita nuna ba ta wace aro ne to shikenan nagode sai kai Allah ya ne gode ya da kai mun haka salamu alaikum kage buga Zinaru! Baby, baby, ina wuni? Ina angon lafiya. Angon lafiya, ya gida. Matar yayi ina yi? A'a lafiya lafiya. Na gajiya. Ashe da kai aka zo ya aiki. Wallahi ɗadin nan ina aiki ne kika kira ni. Wallahi. Wallahi nace sai na zo na ga baby baby wallahi nace sai na zo life waya ce ta lalace wallahi ta lalace wallahi babu waya ta gaskiya ne ai ai na zo miki da sakon maga sakon nan maga sakon nan a bata ya kamata ai ai ana haka yawa ai da kika ce an kawo miki sakon ne da ne ta tunani kika ce waya dai Allah na gane baby kike ce dole sai na kawo miki kika ce waya dai kike ce wallahi sai na kawo miki kuma ni ina kunya in baki wallahi ha baby ba na mana mana dai shi ke what what ba waya gyaran gida na ce maka ina ba waya kira na ce maka in nike bukata me zan yi da waya gyaran gida wallahi ba ni ba sai dai mu rabu kai na inna kai ka cuce ni